08098999100 ko kuma 08098999200 08098999200 yayin da kuma za a tura mana da sakonni akan 07087938888 07087938888 ko kuma a tura mana a ɗaya line namu mai 081 62 11 1199 081 62 11 1199. Amina bari ku fara daga ayyukan waya. Assalamu alaikum. So malam angon lockdown menene tambayar ka ga awal? Na'am. Awal kaji Musa yake ce Musa ko Isa? Na'am. Gaskiya ban da wani wannan da zan iya faɗa akan cewa wai ban da alaƙa da Isa yagi abinda na sani abokin harkata ne. Assalamu alaikum. Abokin harkata ne. Assalamu alaikum. Layin kasi 08098999100. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ta wannan layin na mun rasa shi ma ya sauka. Sai mai da kake tana shanyawa. Wannan sai yi manuna. Bari ki kofar da kyau. Zamu koma. Kuma da labarkan mu da dawa Amina. Assalamu alaikum. Don layin safon ya sauka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai tsaye da muke tare. So malam Abubakar ga ka ga awal menene tambayar ka gare shi? Na amsa. Amin. A gurguje misali yanzu tambaya ce da kai akan waka ko kuma tunda kaga yanzu kana dan bayani ne akan yadda yi wakar kuma haka ne dama. Shawara kake bukata ya baka? Kuma da muna godiya. Bari mu daga layi na gaba sai mu ji shi haka tambaye. Assalamu alaikum. Awal wace irin shawara zaka ba shi a matsayin da ke so ya fara waka? Na'am, alhamdulillah. Shawaran da zan baka shine idan kana da wata sana'a da kake so ka shiga waka, to ka ƙara riƙe sana'arka hannu biyu. Don ita harka ta waka harka ce wacce take buƙatar kuɗi. Kana da yan kuɗaɗe a hannunka da za ka ringa zuwa kana producing aiki akai-akai domin masoyanka ka ringa nishaɗantar da su akan lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da muke tare. To muna tare da kai gurguri jin me tambaye ka?
to madalla muna godiya tam laikan dai suna ta yankewa Amina. To ga sakonnin Amina da suke ta shigo mana. Wannan sakon ce salam Amina, barka da aiki, ina babban bako barka da zuwa, Allah ya kara basira, sako daga Bayero mai Chelsea doka. To Bayero muna godiya matuƙa. Wannan sakon ce salam ina babban bako barka da zuwa, tambaya ta a gare shi mai ya ja hankalinsa ya shiga waka, sannan wace waka tafi masa wace mawaƙiya ce tafi masa amshi. Ku tashi lafiya daga Nazir Abdulhamid. To Nazir na ga amsar sai kusan ta karshe kamar ta ka bashi, tunda ka faɗi abin da ya ji hankalin ka fara waka. Wace mawaƙiya ce tafi maka waka? Mawaƙiya? Na'am, gaskiya mawaƙiyar da tafi mun waka a yanzu haka ita ce Shamsiya Sadi. Wannan sakon ce salam ina babban bako barka da zuwa, tambaya ta a gare shi wace waka ya fi so, sannan wanne abinci ya fi so. Ku tashi lafiya daga Kabiru Haruna karamar hukumar Tufa. Na'am, gaskiya ni dai waƙar da na fi so ita ce wacce masoya na suka fi so, ita ce wannan waƙar ƙarshen zance. Sannan kuma favorite food nawa shi ne da kullum cewa ake mawaƙa shinkafa da wake. Mu ƙasa wasu ce, to ƙasa wasu ce haka. Assalamu alaikum. Amin wa daga salam, kai tsaye da muke tare. Na'am, to ba lifa menene tambayar ka ga Awal? Amin. Na'am, gaskiya ne. Na'am, to muna godiya matuƙa. Awal a gurguje ka ji tambayar sa. Na'am, gaskiya alhamdulillah ni dai na yi waƙa da mawaƙa ɗai shahararru, gaskiya na yi da su suna da yawa. Ba kamar ma yanzu wanda yake lokaci ni gaskiya alhamdulillah wanda yake lokaci ma yanzu Hamisu Bareka, don wasu ma wanda mutane da yawa da shi suka sani. Na yi waƙa da Hamisu ba adadi, kuma insha Allah 2021 ɗin nan ma akwai album ɗinmu da muke yi da shi. Alfarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan zuwa 2021. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amina mun rasa wannan layin. A gurguje ya Amina, bari mu je mu ɗauki wakan nan, ina ga ita ce ta ƙarshe wacce daga ita mun gama sa waƙoƙin na expo da yanayi na lokaci. A gane Awal ka ɗan ringa so kana ba da amsa saboda lokacin ba shi da yawa, gara mu ɗauki waƙoƙin da yawa. Sorry Radio station at 98.9. Captain Soul. Barkanmu da dawowa. Amina, wani sako ta nan kwata ina ke sana barkan ku da yamma, ina muku fatan alkai ku duka da bako champion kwana biyu idan to wannan dai gashi nan dai to labarin bane to na ga a gaida mun da Amina daga mai sauraron ku a koda yaushe gashi da wannan ku to muna godiya matuƙa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare. Abubakar a gurguje mai tambayar ka. Muna godiya matuƙa da ake kasancewa tare da mu. 080989991000 da kuma 080989992000 sauran minti 2 mu karkare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Nam a gurguje da muke tare. To Ismail muna tare da kai, me tambayar ka? To muna godiya. To kada tambayi sa gurguje Awul. Na'am, insha Allah Ismail jeje waka karana da wata kenan ba? Don tana daga cikin manyan waƙoƙina da nake ni kaina wannan insha Allah a cikin satin nan za ta fitan Allah da zuwa ranar Alhamis. Na'am. Assalamu alaikum. Kai tsaye da muke tare. To Malam Ibrahim ka ji bakon mu Awal, menene tambayar ka gare shi? To Ibrahim muna godiya. Awul a gurguje. Na'am, gaskiya auzun waka ba aure sai dai nema. Sai ne ba. Za mu daga layi na karshe. Assalamu alaikum. Na'am. To barka dai da muke tare a gurguje. To muna tare da kai, me tambayar ka? To muna tare da kai. To Majalla baka da tambaya? To Majalla muna godiya matuƙa za ka ji tambaya. Bari mu karanta wannan sakon na ƙarshe shi ma. Ya ce salam, ina babban bako fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, sako daga awalinta Muhammad mai waka. Shi ma wannan yana kwashe a bangaren waka Amina. Ina godiya sosai. To kai a ina ke samun waƙoƙin ka Awal? Na'am, inda ake samun waƙoƙi na yanzu shine mafi sauƙi ka je YouTube channel da aka rubuta Auzyn Waka Danbare TV, insha Allah za ka samu. Sannan akwai wanda na ji yana maganar waka, kana wa mutane waka kenan irin waƙoƙin biki haka da sauransu. Sosai ma kuwa duka ina yi. In ana buƙatar samun waƙoƙin ka dai a dunkule a gurguje saurayi ne lokaci samun waƙoƙin ka da kuma san ganin ka ta wace hanya za a same ka? Na'am, idan mutum inda ya je YouTube channel insha Allah ya rubuta Auzyn Waka Danbare, insha Allah zai samu. Har number waya na akwai ta WhatsApp. A can YouTube ɗin kenan. Akwai ta wannan, in kuma mutum yana buƙata a bashi za a iya bashi number wayan da zai iya samun waka ba in ba YouTube kenan. Number WhatsApp kenan. Yau number waya ita ce kamar haka 081 48 63 02 37. Mamita? 081 48 63 02 37. Na'am. Amina kin san mawaka ba sama da lamba da Hausa sai da Turanci. To muna godiya matuƙa Awal da ka samu damar shigowa cikin shirin nan. Muna fata wasu lokuta nan gaba za ka ƙara bayyana domin a bayyana wa duniya halin da ake ciki, musamman ta fuskar fito da album. Amina ba mu zo da magana ba ma, to yanayi na lokaci ba zai ba da dama ba. Muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Na godiya. A madadin kuma sauraro ku samu damar shigowa cikin shirin kuka ba da gudunmawa ta kira da wata sako. Muna godiya matuƙa da ake ba da gudunmawa. Muna fata wasu lokuta a nan gaba za a tara da mu a cikin shirin. A madadin Amina da muka gabatar da shirin tare, sai baban gidan Musa Baba wanda yake shine akan zangon tsarin gabatar da shirye-shiryenmu na wannan rana, Safwan Alhassan Danbare sunana. A madadin daraktan wannan gida Dr. Sulaiman Mai Nasara ya addu'a da kuma mataimakin sa Dr. Ashir Tukur Inuwa, muke fatan a tara da mu mako mai zuwa domin jin mu dauke da wani sabon shirin. Sai an yi manku. Alhamdulillah.